ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dukkanni yabo da godiya sun tabbata ga Allah maraukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake ba mu dama mu ci gaba da karatu cikin littafin Al-Qawa'idul Arba' na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman An-Najdi, Allah maraukakin sarki ya rahamshe shi. muna wato fassaran sharhin da Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan yayi wa littafin ne, wannan zai kasance darasin mu na uku kai tsaye daga masallacin Ako Estate dake nan Cafe Life Camp birnin tarayya Abuja, a yau 20 ga watan Dhulhijja, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, na da shekara 1444 wanda ya zo 18 ga watan Julai shekara 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wassalam dan Maryam in saha idan tarihi inganta. muna cikin fassarar muqaddima da malam yayi wa littafin, wato mabudin littafin, a yayin da za mu karanta muqaddimar sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. muqaddima shine wato introduction na littafin kenan. malam yace as'alullah al'azima rabbal arshil karim ay yatawallaka fid dunya wal akhirah wa ay yaj'alaka mubarakan aina ma kunt wa ay yaj'alaka mimman idha u'tiya شكرا وإذا ابتلي صبرا وإذا أذنب استغفرا فإن هذه الثلاث هي عنوان السعادة. ما لسيتشي إنا ميروكان الله مروكاكين سركي مي جرما وبنجيجن العرشي مي جرما يجبنشي lamarinka, Allah ya jibince ka fi dunya wal akhira, a duniyarka da lahirarka Allah ya zama shine majibincinka. wa yaj'alaka mubarakan aina ma kunt, kuma Allah maraukakin sarki ya sanya ka wato mai albarka a inda duk ka kasance, aina ma kunt. wa yaj'alaka mimman idha u'tiya shakara, kuma Allah maraukakin sarki ya sanya ka cikin waɗanda idan aka basu wato aka ni'imanta su suna nuna godiya, Allah ya sa kana cikin masu nuna godiya. kuma wa idha butuliya, idan kuma aka jarabce ka, Allah ya sanya ka cikin waɗanda idan aka jarabce su sabara, suna hakuri. kun ga wannan addu'a ce daga malami zuwa ga ɗalibai wanda yake nuna soyayya da kuma al-lutf, kun gane. kuma Allah ya sanya ka cikin waɗanda idha aznaba istaghfara, idan suka yi zunubi suna neman gafara, don wasu ma Allah ya haramta musu ma, bi ma'ana Allah bai ba su ikon ma su nema gafarar ba, shine ma'anar. wasu kuma sun yi laifi, Allah ya ba su dama suna neman gafara. kuma ya ce waɗannan ababen guda uku, wannan abin wato guda abubuwa guda uku nan su ne mai on one khisal kenan, wato na farin ciki na sa'ada. duk wanda Allah ya bashi waɗannan ababen guda uku, to wannan mutumin ya rabauta, zai samu farin ciki a rayuwarsa, duniyarsa da lahira. wannan shine muqaddimar. to mu yi magana akan mun fara magana akan wato rabbul arshil karim, mu yi magana akan al'arshin ubangiji mai girma a wancan karatun namu, da kuma ayyata wallaka fi dunya wal akhira, akan shi ne muke bayani. wato wannan addu'ar cewa Allah ya jibince ka duniyanka da lahirarka, shine mu san cewa duk wanda Allah maraukakin sarki ya jibince shi, Allah ya riga ya ce Allah waliyul ladina amanu
Allah madaukakin sarki shine masoyin waɗanda suka yi imani shine majibincin waɗanda suka yi imani waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur Allah madaukakin sarki yana fitar da su daga duhunnai zuwa ga haske والذين كفروا وأنكوا سك كافرتا أولياؤهم الطاغوت مجبن جنسو مسوينسو شيني طاغوت فإذا تولاك الله أخرجك من الظلمات ظلمات الشرك والكفر والشكوك والإلحاد إلى نور الإيمان والعلم النافع والعمل الصالح شك صالح فوزان بن فوزان حفظه الله يتشي فإذا تولاك الله إذن الله مروك كنسر كيسوك يجب انشيك أخرجك من الظلمات الله مروك كنسر كيزي فترد كيدك الدهني duhunnai zulumatu shirk daga cikin duhunnan shirka shirka duhu ne wal kufur da kuma na kafirci wash shukuk da kuma na shakkoki wato mutun ya samu shakku akan abubuwa wani ya ce shin akwai Allah shin akwai annabi shin akwai tashin kiyama shin kaza ash shukuk wal ilhad da kuma mulhidanci ilhadanci mutun ya ce babu Allah ma yana tunanin shin akwai Allah ko babu Allah ila nuril iman to idan Allah ya jibince ka wannan mu fahimci addu'an da Sheikh Muhammad bin Abdullah bai ke mana kenan to duk in Allah ya karba wannan addu'ar da yayi akan mu da muke karatu a cikin littafi yanzu na to ga abin da yake nufi anan wato Allah ya fitar da mu daga cikin duhunnai na shirka da na kafirci da na shakku da kuma na wato ilhadanci ila nuril iman ila nuril iman zuwa ga asken musulunci kagan ba ce anwar ba anan nur aka ce kuma zulumat aka ce dukunnai saboda hasken guda daya ce ita ce asken musulunci kun gane amma idan ka zo kufur kafirci yana da abubuwa da yawa a karkashi kun gane shirka na karkashin kafirci ne christianity na karkashin kafirci ne judaism na karkashin kafirci ne Hinduism na karkashin kafirci ne, Shintoism na karkashin kafirci ne, Scientology na karkashin kafirci ne, dukkanin su waɗannan ababan gabaki daya suna karkashin abin da ake cewa kafirci ila nuril iman zuwa ga me zuwa ga asken musulunci. Na'am. Wal ilmin nafi. I don't think we have done mimman utiya shakara we have done that. نعم تو مالن ياچه ميو منغما شرحين نن تو مكارا ساكو مچه غوا لغا اندا كتا اه تو سي مكارا سا شرحين اغربو جيبا تندب ياچه مني تو كما تندب رغا من اوكو تو شيني نن زو اغا اسكن مسلنشي فإذا تولاك الله إذن الله مروك كسر كيجب انشيك برعايته وبتوفيقه وهدايته في الدنيا وفي الآخرة دا واتو كلا ورسا دا كما واتو داتي ورسا الله داتد دكي دا كما شريرسا واتو نا الله عزب تاك دا شريع على يونك الدنيا دا كما لاهرة فإنك تسعد للذاك زما واتو مفرنشكي farin ciki wanda babu bakin ciki ba'daha abada bayan wannan farin cikin babu wato babu bakin ciki koma baya wanda zai biyo baya fi dunya a cikin duniya ta wallaka Allah zai jibince ka yana jibintan ka nabil hidayati wat tawfiq was sayr ala al manhaj as salim kun gane Allah yana jibintan ka wato zuwa ga shari'a da kuma dacewa da kuma Allah yana sanya ka kai tafiya akan wato manhaji wacce take kubutacciya daga duk wani abin da ba a so
وفي الآخرة لا هيرا كما يتولاك بأن يدخلك جنته الله مركك سركي زي جبنشيك لا هيرا تفسكر زي شغدك الجنرسا وانا ينانونا من تشيوا الجنة تألّا تشي باو نواني بني الله مركك سركي شنمي الجنة خالدا مخلدا فيها ذاك زما ذاك دوما أتشكين الجنة كنا مدومي أتشكين الجنة با أفتادك الجنة إذن أكشيغا لا خوف ولا مرض ولا شقاء باب تورو تتردك أتشكين جدن الجنة ولا مرض باب رش اللافية ذات شافيك أتشكين جدن الجنة ولا شقاء باب شكاوى شيني واتو بك انشكي ذات شافيك أتشكين جدن الجنة ولا كبر باب جرما أتشكات أوفا أجدن الجنة ولا مكاره بمعنى مصائب باب مصيبون ذات شافيك أتشكي جدن الجنة هذه ونن ولاية وهذه ولاية الله ونن شيني واتو ولاية الله مروك كسرك شيني ولاية الله هذه ولاية الله شيني ونن شي أكي نفيدة شيوا الله يجبن شيك الله يسوك شيني ونن شيني ولاية الله لعباده مضاف ومضاف إليه شيني واتو ولاية الله جبنتر الله لعبده المؤمن wanda Allah yake wa bawansa mu'mini fi dunya wal akhira a duniya da lahira qala malan sai yace wa yaj'alaka mubarakan aina ma kunt kuma ya sanya ka mai albarka inda dukka kasance duk inda ka kasance malan yace Allah ya sanya ka mai albarka wannan babbar addu'a ce idza ja'alaka Allah mubarakan aina ma kunta idan Allah marukakin sarki ya sanya ka mai albarka a inda duk ka kasance فهذا هو غاية المطالب wannan shine kololuwar abin bid'a wannan shine gaya na abin bid'a duk abin da mutum yake nema a duniya to wannan shine kololuwar shine Allah ya sanya ka mai albarka duk inda ka kasance yaj'alullahu albaraka fi umrik Allah marukakin sarki zai sanya albarka a cikin rayuwarka wa yaj'alul baraka fi rizqik Allah marukakin sarki zai sanya albarka a cikin arzikinka wa yaj'alul baraka fi ilmik Allah marukakin sarki zai sanya albarka a cikin iliminka wa yaj'alul baraka fi amalik Allah marukakin sarki zai sanya albarka a cikin ayyukanka wa yaj'alul baraka fi dhurriyyatik Allah marukakin sarki zai sanya albarka a cikin zuriyarka ƴaƴan da zaka haifa wannan shine ma'anar addu'an da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yayi anan aina ma kunta a inda duk ka kasance to sahibukal baraka albarka zata zama ita ce sahibinka abokinka duk inda kake kana tare da albarka ne da zaka dibi ƙasa ka ce zaka fara kasuwanci na ƙasa sai ka samu albarka a cikin wannan duk inda ka fuskanta shine me wato aina ma tawajjata duk inda ka fuskanta za albarka na tare da kai kun ga wani zai sanya wani zai sanya hannunsa a cikin wata wani kasuwanci sai babu riba a ciki babu wannan amma duk wanda Allah ya karba wannan addu'ar akan sa duk abin da ya taba zai sami albarka a cikin wannan habun wa hadha khairun azim did we explain it to this detail last time no wa hadha khairun azim wannan alkhairi ne babba a ce duk inda mutum yake yana tattare da albarka wa fadlun min Allah azza wa jalla falala daga wajen Allah murukakin sarki daga cikin ayoyin da zamu yi agaji da su mu fito da wannan abun a bayyane shine da Allah murukakin sarki yake gaya mana dangane da Annabi Isa alayhi salam yayin da mahaifiyarsa ta kawo shi fa atat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya maryam laqad ji'ta shay'an fariya ya ukhta harun ma kana abuki imra'asawin وما كانت أمك بغية فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب ويجعلني نعم نبيا سيكم فا ويجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا كونغا wannan shine annabi isa alayhi salatu wassalam
فأتت به قومها تحمله نانا مريم تازو دا النبي مو النبي عيسى تنا ركدشي تازو ما متاننسا دا النبي عيسى باغانتا دا چكي با دازو باغانتا دا چكي با جيا دازو ما باغانتا دا چكي با سيگا قوات ام انغانتا دا دا اهنو kungane sai mutanen ta suka ce ai mu ba mu san iyayenki iyayenki mutanen kirki ne ba mutanen banza bane ta ya zai mahaifiyarki ba karuwa bace bariya kungane kuma babanki mutum ba mutumin banza bane ta ya akai kuma a ce wannan a cikin wannan ayar yana nuna mana wani abu cewa idan mutum ya zama mutumin banza yana iya shafan iyalansa daga wannan ayar muna iya fahimtar haka in ka zama mutumin banza ko mace ta zama karuwa to yana iya shafan ta aifi ayyan da zasu bi hanyar da ta bi haka kuma mafhumul mukhalafa idan mutun ya zama mutumin kirki wannan yana shafan ayyansa wa kana abuhuma saliha kun gane baban su ya kasance mutumin kirki salihi haka kuma wannan sai suka ce ma kanat abuki imra asawin ko babanki ba mutumin da yake da wato mumunan hali bane وما كانت أمك بغية كما مهيفيرك بتكسن شيء كاروبا أشي دا أشي حكا سكي با أبو ماما كي بني ذا أشي با أبو ماما كي بني كنغان وانا تو أما كما حكا سكا كسن شيء متانين كي لكي دايا أكا إتباتا دا أمسن دا ذات باسو فأشارت إليه سيتي إشارة زواغا النبي عيسى عليه الصلاة والسلام قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا ta ya zamu yi magana da wanda yake shimfide a tsumma na aihuwa wanda yake jariri ya zamu yi magana saboda adatan ba a samu jariri ba shi da bakin da zai yi magana amma sai gashi wannan yana cikin abubuwan annabi Isa alayhi salatu wassalam da babu a kowane littafi ta a cikin Qur'ani Qur'ani kadai ke da wannan record din cewa annabi Isa ya yi magana yana jariri fa asharat ilayhi sai suka ce ta ya zamu yi magana da wanda yake ya to a shimfide an shimfida shi a tsumma jariri to sai yayi magana tunda Allah marukaki sarki sanya shi haka Allah shine yake yin abin da yaso qala magana na farko da annabi Isa alayhi salatu wassalam yayi a duniyar sa gabaki daya inni abdullah sai ce ni bawon Allah ne sai magana a magana na ubudiyya kun gane wannan wannan shine raddi ga duk wanda zai ce annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne ko thalithus thalatha duk wanda zai ce trinity ko zai ce annabi isa dan Allah ne ko ya kirayi annabi isa sai ya ce jesus to wannan shine magana na farko da annabi isa yayi a duniyar sa kakaf shine me raddi ga duk wanda zai zo ya ce shi dan Allah ne saboda ya ce inni abdullah ni bawon Allah ne bi ma'ana ni mai bauta ma Allah ne ni ba abin da za a bauta wa bane kun gane to da yayi magana yayi magana sai ya ce Allah kuma ya sanya ni mai albarka a duk inda na kasance. Kun gane? To kun gan wa salamun alayya yawma walidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Kun gane? To wannan shine aminci ta tabbata gare ni ranan da me? Ranan da aka haife ni da ranan mutuwa ko da kuma ranan da Allah marukaki sarki zai tada ni kun gane wannan shine albarka kenan sai kasance duk inda annabi Isa alayhi salatu wassalam yake akwai albarka tattare da shi malam sai ya ci gaba da yi mana addu'a yace wa ya ja'alaka mimman idha utiya shakara kuma Allah marukaki sarki sanya ka cikin wadanda idan aka basu wa yake badawa utiya idan aka bada ya gode komai da ka samu a duniya Allah ne ya baka kun gane shine abu na farko da mutum zai gane duk abin da ka samu a duniya Allah ne ya baka in wani ya zama sila to Allah ne ya baka abin ya biyo ta hanyar sa ne kun gane to farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda bai gode ma mutane ba zai gode ma Allah marukaci sarki ba to saboda Allah yakan sanya mutane su zama sila na isar da ni'imar sa zuwa gare ka ashe zaka gode ma mutane wanda Allah marukaci sarki sanya su suka zama sila aka kuma mutun zai gode ma Allah marukakin sarki tunda ya yarda cewa wani sila ne wanda yake abun yabo shine Allah marukakin sarki wani ka gode masa ya isar da sako da Allah marukakin sarki ya bashi asalin arzikin na Allah ne aminu billahi ko wa rasuli wa anfiqu
مما جعلكم مستخلفين فيه هو استخلاف ني تراستيز ني مو غمد ارزكن دكي حنو حنو مو تراستيز ني ما سو غادي ني مو مستخلفين فيه اك الله مركي سركي فدا cikin سوره الحديد kun gane to anan Allah ya sanya ka saboda da yawa Allah ya basu basu gode ma Allah ba innama utitu ko ala ilmin indi Qarun yace an bani wannan arzikin ne saboda wata ilimi wani ilimi da yake tare da ni malamai suka ce yana nufin na farko dai ko dai yana nufin Allah ya bashi arziki ne saboda ma Allah ya san shi ya cancanta ya zama mai kuɗi ko kuma yana ganin wayonsa ne bashi arziki kun gane yanzu ka ga babu damar gode ma Allah ai duk mutumin da bai gode maka ba yana ganin ya cancanta ai mai wannan abin ne shi yasa kila kana iya ba mutum kyauta ba zai gode maka ba saboda yana ganin to ai dolen ka ne kun gane wannan a mutum zai gode Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu gode ma wanda yayi mana alkhairi kun gane ka maida masa da alkhairi in ba za ka yi ba kai masa addu'a haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kun ga wani wato cikin ladubban da musulunci yake koya mana abubuwa guda biyu ne akwai wanda yake badawa akwai wanda yake ake bawa wanda ya bada kada ya jira a gode masa yayi domin Allah murkaci sarki kun gane wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaa'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira kaga wannan sun yi ne domin Allah murkaci sarki amma kai kuma da aka yi wa sai kuma musulunci ta zulzumce ka ku gode ma wanda ya maka shi wanda ya yi maka alkhairi an ce kada ya jira godiya kai da aka yi wa alkhairi an ce kuma kai godiya kaga an yi balance kenan saboda a tsare shi da imanin sa kada aikin sa ya lalace kai kuma saboda me kai abinda shari'a ta sanya ka kai na godiya saboda kai ma ta zama maka alkhairi saboda me idan ka gode ma Allah Allah murkaci sarki zai kara maka khilafal ladhi idha utiya kafara an-ni'ma wa batraha ko sabani wanda idan aka basu kun gane wanda idan aka bashi sai ka ga ya butulce ya kafirce ma ni'ima shine kafar ko in aka ce kufur shine me butulci kenan mutum ya boye ya boye abu da aka yi masa kenan shi yasa ake ce ma azra ake ce mashi me kafir wanda yake aikin gona mai shuka ka gana ce masa kafir kenan kun gane saboda me a'jabal kuffara nabatuhu arwa yau a cikin suratul hadid kaga Allah yace a'jaba da yace ilamu annama alhayatud dunya la'ibun ko lahwun wa lahwun وزينه وتفاخر تو كاغان الله سي كاو مثال يجي كمثل غيث اعجب الكفار اعجب الكفار كو شيني كمان الغيث روان دي يسوكو كو باكا بني اكن غونانسا دا روان يسوكو سي غا غونا يا زما لوشفل غاردن تيرو سون فتو كو بال اعجب الكفار كون غاني انان واندا الزرع بمعنى واندا يكي شوكا to kagan nan an masa ni'ima sai boye ni'imar kenan bai gode ba shine ake nufi anan to kun ga kuma mutun ya butulce fa inna kathiran minan nas idha utu ni'ima kafaruha wa ankaruha shek salih fawzan bin fawzan yace saboda da yawa daga cikin mutane idan aka masu ni'ima aka basu zaka sun kafirce mu wannan ni'imar sai kaga wa ankaruha suna ma inkarin wannan ni'imar shine mutum zai ce ai wayon shi ne ya bashi yana inkarin ma Allah ne ya bashi wannan ni'imar yana ganin connection din sa ne yasa ya samu appointment yana ganin connection din sa ko ilimin sa yana da first class dole ne aka bashi wannan aikin kaga yayi inkarin ni'imar da Allah ya masa ya manta akwai wanda ya fi shi ilimi bai samu aiki ba ya manta akwai wanda ya fi shi wayo bai samu kuɗi ba yanzu sai inkarin Allah da ya mashi wannan ni'imar to malam sai maka addu'a kada ka kasance cikin waɗannan irin mutanen da suke haka saboda kathiran minan nas fa inna kathiran da yawa daga cikin mutane kun gan da yawa fa kenan yana iya yiwa wallahi in ba mu ci sa ba in muka binciki kan mu sai mu fada ciki saboda kathiran minan nas aka ce wanda bai nuna godiya ga Allah murkakin sarki wasarafuha fi ghairi ta'atillah rashin nuna godiya ga Allah shine Allah ya baka ilimi sai kai aiki sabanin ilimin ka
Allah ya baka ilimi sai ka koyi ilimin ka ci karantar da mutane. Allah ya baka arziki sai ka kashe arzikin a wajen sabon Allah. Wannan yana cikin nashi nuna godiya ga Allah shine me? Shine mutum ya sarrafa wannan arzikin ko wannan ni'imar da Allah yayi masa fi ghairi ta'ati Allah azza wa jal a wani wajen da ba biyayya bane ga Allah murkacin sarki fasarat sababan li shaqawatihim sai wannan ni'imar sai zama niqama kenan kun gane ni'imar sai ta zama niqama ko ba haka bane sai ta zama sababi na wato bakin ciki gare su da wretchedness amma man yashkur amma wanda yake nuna godiya ga Allah murkakin sarki fa inna Allah yaziduhu wallahi Allah murkakin sarki zai kara masa saboda Allah yace wa id ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum kuma a lokacin da ubangijinku ya sanar ta'azzana a lokacin da ubangijinku wa id shine kuma a lokacin da ubangijinku ta'azzana rabbukum ubangijinku ya sanar menene shelar da Allah murkaki sarki yi la in shakartum Allah yace lallai ne lamun din nan shine me la in lamun din nan shine lallai ne la in shakartum idan kun gode hakika shine hakika la azidannakum Allah yace ina kara muku hakika ina kara muku kun gane shi akenan formula na kari shine godiya wallahu jalla wa ala yazidu shakirina min fadlihi wa ihsanihi Allah murkakin sarki yazidu shakirina Allah yana kara wa masu nuna godiya min fadlihi daga cikin falalarsa Allah yana kara ma duk wanda ya nuna godiya Allah zai kara masa daga cikin falalansa wa ihsanihi da kyautatawan Allah murkakin sarki Allah zai masa ihsani idan ya nuna godiya ga Allah fa idza arattal mazida minan ni'am fashkurillah idan kana neimar a kara maka ni'imar da Allah yayi maka kana neman kari akan ilimin da Allah ya baka kana neman kari akan kudin da Allah ya baka kana neman kari akan mulkin da Allah murkacin sarki ya baka kana neman kari akan lafiyar da Allah murkacin sarki ya baka fashkurillah to ka gode ma Allah murkacin sarki Allah zai kara maka wannan kun gane muka ce daga cikin nuna godiya in lafiya Allah ya baka kai amfani da wannan lafiyar wajen bautan Allah murkaki sarki to Allah zai kara maka lafiya idan kuɗi Allah ya baka ka kashe kuɗin nan akan alkhairi Allah zai kara maka idan ilimi Allah ya baka kai aikin alkhairi da wannan ilimin kuma ka karantar da mutane wannan ilimin da Allah ya baka Allah zai kara maka ilimi shi yasa Abu Ahmad Abbas Al-Hamdani a cikin tafsir na Ibn Kathir karkashin tafsirin aya ta ƙarshe na suratul ankabut Allah murkaci sarki ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana duk masu oppasa a hanyar mu masu jihadi masu kokari a hanyar mu Allah murkaci sarki ce muna shiryar da su zuwa ga hanyoyin mu shine as-subulus salam anan shine gidan aljanna ba Allah sai ya tashirar da kai har sai ka shiga gidan aljanna Abbas Al-Hamdani Abu Ahmad shi sai yace daga cikin fassarar da ya ba wannan ayar yace duk wanda yayi aiki da ilimin da Allah ya bashi Allah zai kara mashi ilimi ku je ku duba tafsir na Ibn Kathir karkashin aya ta ƙarshe na suratul ankabut saboda haka wa idza aratta zawalan ni'am idan ko kana so ni'iman da Allah ya maka lafiyar da Allah ya baka arzikin da Allah ya baka mulkin da Allah ya baka ilimin da Allah ya baka in kana son gushewar wannan ni'imar in kana so ka talauce in kana so ilminka ya zama babu albarka in kana so lafiyarka a musanya shi da me da rashin lafiya canja maka shi da rashin lafiya to ka nuna butulci ka gode ma Allah kan wannan ni'ima to yanzu za ta gushe yanzu za ta dauke wala nabluwannakum bi shay'in malan ce wa idza butuliya sabara Allah kuma ya sanya ka cikin wadanda idan aka jarabce su ibtila ya zama wanda zai nuna hakuri saboda wajen jarabawa hakuri ake bukata wala nabluwannakum bi shay'in min al khawf wal ju'i wa naqsin min al amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as sabirin Allah yace wala nabluwannakum wallahi wala nabluwannakum wallahi
لنبلونكم حقيقة منا جربنكو ونن بشيء الله يجي أصغر النكرة أشي دك يندك كي الدنيا ندك إيمانك ندك رشن إيمانك بشيء الله يجي سأ الله جرب شيء كودا نيرا يواجه باكيد أكا كما الله مرك كسر كي شيء منا تبارك الذي بيده الملك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ليبلوكم صبر يا جرب شيكو جربا واتي رايوان قباكي ليا أكما الله مروك كسر كيشي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه الله تعالى لليني محل تشمتن دقا تشكن دقا تقوى الروا أمشاج garwaye wanda yake wato digon ruwa wanda garwayeye shine mai akhlatin amshajin bimaana akhlatin a mixture of male and female discharge shine mai Allah yace nabtalihi muna jarrabansa jarabawa rayuwa gabaki daya kun gane saboda haka mallam yayi mana babbar addu'a saboda dole la badda minu ko ba haka bane dole ne sai mun fuskanci jarabawar rayuwa to idan kuma baka fuskanci jarabawa da hakuri ba to zaka yi asara ashe addu'ar da malami mana cewa Allah ya sanya mu cikin wa idza butuliya sabara babu karamar addu'a bace shine me Allahu jalla wa ala yabtalil ibad yabtalil ibad ko Allah marukaci sarki yana jarabtan bayi yabtalihim bil masa'ib Allah yana jarabtan su da musibu jarabawa kala kala na rayuwa yabtalihim bil makari Allah murkaki sarki yana jarabtan su da ababan da suke ki ko ba haka bane yabtalihim bil a'dai Allah murkaki sarki yana jarabtan su da me da abokanan adawan su wadanda suke nuna adawa gare su maqiya ta ko ina min al kuffar daga cikin kafirai wal munafiqina da kuma munafikai jarabawa ne wato a gare mu munafiki jarabawa ne a gare ka Allah murkaki sarki yace وجعلنا بعضكم وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون الله يجي وجعلنا سي مكسنيا ساشنكو سزما فتنة غساشي سي الله يجي أتصبرون كدوبا passive tune نفا passive tune أتصبرون شين بزاكو يا حكوري با كنغاني الله يرجع يجي منا وسو ساشي فتنة ني أكن ساشي وان يا فتنة كا kai ma aka kafitin wani ko ba haka bane atashbirun saboda haka Allah murkakin sarki na irin jaraba wanda kafirai suka zaman mana munafikai suka zaman mana fa yahtajuna ila ashabri mutun yana bukatar akuri ko ba haka bane wa adamil yasi kuma mutun yana bukatan wato tafawul kenan shine adam shine adamul yas shine mutun ya zama kada ya yanke tsammani ya zama yana da mai optimism yana da optimism wa ila sabri wa adamil qunut shine kuma mai rashin yanke kauna kada mutun ya yanke kauna daga rahmar ubangiji min rahmatillah wa yathbutuna ala dinihim idan jarabawa yazo na kafirai idan jarabawa yazo na munafikai akanka idan jarabawa yazo a cikin rayuwarka tunda Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al khawf wal ju'i arzuwa karshe to kada mutun ya girgiza wa yathbutuna ala dinihim sai su zama suna da tabbaci sun kafu akan addinin su kada jarabawa yazo ya sa mutun ya bar addini har mutun ya je ya shirka wani in jarabawa ta zo kansa sai ya rabu da Allah murkaci sarki to amma idan mutun yana da arzikin hakuri to Allah murkaci sarki sai sa ya fuskanci jarabawar rayuwa da hakuri har ya sa yana nan ya kafu da imanin sa yana rike da addinin sa wala yatazahzahuna ma'al fitan mutun kada ya kauce ya bar addini wajen fitina har ya girgiza ya bar wato addini fitina ta zo masa har ya rabu da addinin sa au yastaslimuna lil fitan ar mutun ya sallama ma fitina wato fitina ta zo masa har ya sallama ma fitina wata jarabawar rayuwa ta zo masa har a ce masa sai ya je wajen boka kafin ya samu mafita kaga ya sallama ma wannan fitina kenan ta raba shi da imanin sa rashin lafiyan da rashin lafiyar ya rashin lafiyan ka rashin lafiyar matarka duk jarabawa ne na rayuwa wanda mutun yana bukatar hakuri to mallam yace Allah ya ba mu hakuri to Allah ya karba addu'ar sa
kun gane saboda idan babu hakuri sai mutun ya kauce ma hanya har ya bar addinin sa ya sallama ma fitina bal yathbutuna ala dinihim ai addu'ar shine mutun ya tabbata akan addinin sa koda fitinar rayuwa ta bijiro masa wa yashbiruna ala ma yuqasuna min al at'ab fi sabiliha ta sabili ta hanyar addini mutun sai wato yayi hakuri na abanda suke fuskanta wato game da addinin su sai mutun yayi hakuri bi khilafi alladhi idha butuliya jaz'a wa tasakhat wa qanata min rahmati Allah sabanin wanda idan Allah ya jarabce shi jaz'a sai ya firgita sai ka ganshi ya firgice jarabawar rayuwa ta ya firgice ba ruwan shi da bauta ma Allah sai yazo ya firgita gabaki daya wa tasakhat sai yana ka ganshi yana ta bacin rai yana maganganu yana bacin rai wa qanata min rahmatillah yana yanke kauna daga me yana ɗebe tsammani daga rahmar ubangiji wato fa hadha yuzadu ibtila'an duk mutumin da Allah ya jarabce shi sai yana nan a firgice yana nan yana ta bacin rai yana nan yana rashin yana yanke kauna daga rahmar ubangiji to ba abinda wannan zai gadan masa fahadha yuzadu ibtila'an ila ibtila'in wannan yana ƙara ma mutum jarabawa ne akan jarabawa wa masa'ib ila masa'ibin musibar ma ƙaruwa take idan mutum ya zama haka qala Allah kuma qala sallallahu alaihi wasallam manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa a cikin hadithin da ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ان عظم الجزاء ان عظم الجزاء مع عظم البلاء النبي صلى الله عليه وسلم حديث انس بن مالك يلا تكن سنن ابو عيسى الترمذي كوكو مشي جامع لا ابو عيسى الترمذي حديث يا انغنتا شيخ ناصر الدين الالباني يا حسن ني حديث اتكن صحيح الترمذي النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان عظم الجزاء مع عظم البلاء النبي يجي للي جرمر لادا ساكمكو ببا ناتارد مي بلائي نمي جرما جربا وادي كينا جرما غرغدن جرما جربا وركا غرغدن ساكمكو حكا جرما ساكمكو متي يكي أرايوا وإن الله إذا أحب قوما kuma lalle Allah marukakin sarki idza ahabba qauman idan Allah marukakin sarki yana son wasu mutane nakira ne qauman idan Allah yana son wasu mutane ibtalahum sai Allah ya jarabce su ya kawo musu ibtilai a rayuwa jarabawa ko a ce an yi flood ko ambaliyar ruwa ko wani abu idan Allah yana son mutane sai Allah ya kawo musu jarabawa faman radiya falahu ridha amma ga inda jarabawa yake duk wanda ya yarda da cewa kaddara ce ta zo masa Allah ne ya yarda bai nuna bacin rai ba bai yi wasu maganganu ba na baci ga ubangiji ba ya nuna wato da Allah marukakin sarki ya ce wa bashirus sabirina wa bashirus sabirina kuma ku yi bishara ga masu hakuri alladhina idza أصابتهم المصيبة قالوا إنا لله وأن إذا مصيبة تشافيسو إذا مصيبة تشافيسو سيسيمي إنا لله وإنا إليه راجعون تكون جن نم ميك رسولا ميك كيران شي الذين إذا أصابتهم مصيبة بقى المصيبة بمصيبة وتمصيبة كون غاني مصيبة كان ينا إيا زوا تقوى نفسك بشيء الله يشي الذين إذا أصابتهم مصيبة إن وتمصيبة تشافي كون غاني ونن تونن النبي صلى الله عليه وسلم كاغا سوني ما سونونا سنير دا شي وأكا الله مركك سكي روبتا kun gane sai ga abu ya same shi amma alhamdulillah yake cewa ala kulli halin kun gane yana nuna godiya ga Allah marukakin sarki a kowane halin da yake ciki to wannan mutumin
sabani wanda yake nuna fushi kuma to kun gani wal bala'u yakunu bis sarra mutun ya sani bala'i fajarabawa yana iya kasancewa cikin me kwanciyar hankali ne ma da arziki da kake samu fis sarra'i kenan ana ta buda maka arziki ana ta baka lafiya ana ta baka mulki ana ta kaza wannan jarabawa ce kada mutun yayi tunanin cewa ai ba jarabawa shine talauci mutun ya tashi bashi da abinci ko yana rashin lafiya yana gadan asibiti yana iya kuma kasancewa wato bisarra'i wadarra wa fi hadha alhadith wannan hadithin annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ai kullama kathura wa zada albala'u zadat alhasanatu fi muqabil dhalika duk inda aka ƙara maka jarabawar rayuwa kuma wato haka kuma ladarka alkhairinka yake ƙaruwa a muqabalan haka kenan thumma bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sai annabi yayi bayani asbabal bala'i sababban da suke na jarabawa a rayuwa wa annaha cewa kuma wadan bala'in da ke zuwa a rayuwar mutum dalilu khair dalili ne na alkhairi a rayuwar mutum in qubilat birridha amma da sharadi in shartiya kenan idan mutum ya muqabalci wadannan jarabawar rayuwar da me mutum ya da yarda da ridha baya nuna bacin rai baya nuna fushi ya yarda aka Allah ya so abin ya faru Allah ya azurta mu da hakuri fa qala wa inna Allah shine annabi yake cewa lallai ne kuma lallai ne Allah idza ahabba qauman ibtalahum ai Allah yana ba su jarabawa bil muhan wal masa'ib faman radiya falahu ridha duk wanda ya yarda cewa aka Allah ya so to zai samu wato zai samu yardan Allah madaukakin sarki fa sayarda Allah subhanahu wa ta'ala anhu Allah zai yarda da shi kun gane wa yajziyi alkhair wal ajra fil akhirah kuma Allah zai masa ijara zai masa sakamako na alkhairi da sakamako babba a ranar tashin kiyama kuma ana iya fahimtar anan cewa kafin ka ce ka yarda da Allah sai yardan Allah ya gabace ka tukunna baka isa ka ce ai ka sai Allah ya yarda da kai ma kake samun dama ka yarda da abinda Allah ya rubuta maka a rayuwa kun gane magana na shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu sai Allah ya yarda tukunna in Allah bai yarda da kai ba ba za ka mai yarda da abinda Allah ya yi da kuma ba sai ka gan kana bacin rai wanda ya gan yana nuna yarda da duk abinda Allah ya kawo mashi na jarabawa a rayuwa ya nuna yarda ya fuskanci abinda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to wannan mutumin wa inna ilaihi raji'un ko to wannan mutumin to Allah ya yarda da shi ne ma shi yasa yake samun damar yarda da abinda Allah madaukakin sarki ya rubuta masa shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum kun gane shi yasa aka ce abin yabo shine Allah ya yarda da kai ba wai kai ka ce ka yarda da Allah ba saboda baka da yanda zaka yi dole ka yarda da abin da Allah ya rubuta abin yabo ga mutum shine Allah ya yarda da shi shi yasa su sahabbai Allah ya ce ya yarda da su kun gane yardan Allah ne ya gadar musu da su yarda da abin da Allah madaukakin sarki ya rubuta musu a rayuwa kun fahimci wannan to wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi anan amma idan mutum bai yarda da abin da Allah ya hukunta a rayuwarsa ba ya nuna bacin rai ya faɗi maganganun batanci to Allah zai yi fushi da shi shi ma kun gane to wannan shine hakuri yake gadar ba mutum ya nuna wannan godiya shi yasa kuma a wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da aka tambaye shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya Rasulullah ya ma'aikin Allah ayyun nasi ashaddu bala'an wani mutum ne a cikin mutane ya fi kowa tsananin jarabawa qala al-anbiya'u annabi ya ce al-anbiya annabawan Allah thumma as-salihuna sai salihan bayi thumma al-amthal fal-amthal haka kuma sai wanda yake kasa da salihan wanda gurgurdan imani ka gurgurdan yawan jarabawa da Allah yake kawo maka a rayuwa yubtala ar-rajulu ala hasabi dinihi ana jarabtan mutum gurgurdan addininsa fa in kana fi dinihi salabatun ko idan mutum ya a cikin addininsa sulban kenan ko mutum a cikin addininsa qawiyan wa imanuhu shadida imaninsa yana da ƙarfi mutum tsayayye na addininsa haka kuma Allah zai kawo masa zida fi bala'ihi ana ƙarawa a cikin jarabawarsa jarabawar na iya zuwa ta kowane hanya ko ba haka bane wa in kana fi dinihi riqqatun
خفف عنه ولا يزال البلاء بالمؤمن حتى يمشي على الأرض وليس عليه خطيئة aka annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada haka kuma gurgurdan imanin mutum imanin sa ba karfi haka kuma jaraba yake zuwa mai kadan kadan ana saukaka masa kun gane haka jaraba zai ringa zuwa ga mu'mini har yazo yana tafiya doran kasa ba shi da kowane laifi aka zai hadu da Allah barukakin sarki kun fahimci wannan to wannan shine abu na karshe da mallan ya fada saboda yana lokaci sai ya ce me mallan sai ya ce kuma Allah ya sanya ka cikin wa idha aznaba istaghfara kun gane dole mu yi hakuri saboda rayuwar nan juyi juyi ne ko ba haka bane rayuwar nan juyi juyi ne shi yasa wasu Allah ya ce wa minan nasi su munafikai kenan eh su munafikai mu'minai in Allah ya jarabce su sabaru lakinnahum sabaru jaraba na zuwa ma su mu'minai bambancin su da munafikai suna hakuri amma almunafiq faqad qala Allah fihi game da munafiki Allah ya ce game da munafiki wa minan nasi min tab'idiyya daga cikin mutane ba kowa ba munafikai kenan mai ya'budullah ala harfin kun gane tarfin kenan ala tarfin kenan kaman akan gaba gefe kenan yana kan gefe aka aka ke bauta ma Allah fa in asabahu khairun tuma'anna bihi idan alkhairi ta shafe shi kun ga musiba ce asabahu idan alkhairi ta shafe shi Allah ya ce sai ya natsu da shi sai ya samu natsuwa kudi na ta shigowa sai ya ji komai normal kun gane Allah ya ce wa in asabatuhu kun ga Allah ya magana ya amfani da me asabahu asabatuhu wannan saboda fitna ko wa annaf ko asabatuhu fitnatun idan kuma fitna ta shafe shi in qalaba ala wajhihi wanda can da yana samun natsuwa da arziki yanzu sai ya juya baya akan fuskar sa yana mai bacin rai yana nuna me yasa kaza ya same shi ya manta alkhairin da Allah madaukakin sarki yayi masa tsawon lokaci la tajza idza a'sarta yawman faqad aysarta fi zamanin tawil kada ka zo kana firgita kana bacin rai kana complain saboda wahalan da kake fuskanta a yau ka tuna mana faqad aysarta fi zamanin tawil ai a lokaci mai dan tsawo Allah madaukakin sarki ya kawo maka sauki a cikin rayuwa to Allah madaukakin sarki ya ce khasirat dunya wal akhirah wannan mutum ya yi asaran duniyarsa da lahirarsa wanda idan rayuwarsa ya kasance haka wa zalika huwal khusranul mubin Allah ya ce wancan ita ce wancan shine me wannan shine al khusranu asara mabayyane fa dunya laysa daiman na'ima ya kamata mu san wannan duniya wallahi Allah bai sa duniya ya zama cewa da'iman ko da yaushe mutun yana cikin ni'ima wa tarafan wa maladhat mutun yana cikin luxury jin dadi ko da yaushe ba sururan da kuma farin ciki da jin dadi wa nasran da kuma kullun kai ne kake da nasara ba ba haka duniya take ba laysa da'iman hakaza ba haka duniya take ba Allah yudawiluha bainal ibad Allah yana juya wannan duniyar tsakanin bayi sahabai afdalul umma su suka fi kowa falala a cikin al'umman nan amma duk da haka Allah madaukakin sarki madha jara alaihi min al-ibtilahi wal imtihan ka duba mana wani irin abu ne sahabbai ba su fuskanta ba na jarabawar rayuwa har Allah madaukakin sarki yana cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas a fagen yaki an ji masa rauni Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas kuma waɗancan kwanaki muna sarrafa su a tsakanin mutane yau kun samu nasara gobe ba za ku samu nasara ba an ci ku a yakin Uhud a yakin Badar kun samu nasara wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas yau kai ma ka samu kuɗi gobe za ka ɗanɗani talauci yau kana da lafiya gobe za ka yi rashin lafiya yau kana da mulki gobe kana nan kai za a mulke ka yau kana da ilimi akan wani abu gobe jahilcan ka jahilci wani abu kun gane to wa tilkal ayyamu so dole sai mutun yayi hakuri da halin rayuwa abu na karshe da zamu rufe da shi wa idha aznaba istaghfara abu na karshe da malai mana addu'a shine idan Allah ya sanya ka cikin wadanda idan suka yi zunubi za su nemi gafara amma allazi idha aznaba la yastaghfir wa yastazid min adh-dhunub fa hadha shaqiyun in kana neman shaqiyin mutun wanda is wretched unhappy human being sad human being ka samu mutumin da in yayi sabo yayi zunubi baya neman gafara ashe alama ne na mumini ya saba ma Allah ya nemi gafaran Allah madaukakin sarki shi yasa Allah madaukakin sarki ce wallazina idza fa'alu fahishatan game da mumine kenan wallazina idza fa'alu fahishatan
أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. الله ينا جاء منا أن سفر ما سو إيماني أنجلن الجنة المتقون. الله يكي جاء منا سينا يكي إذن سكا أيكتا وإذن سكا أيكتا الفحشا شين الزنا سكا الزنا كوكما سكا أبند يكي كسر الزنا المنكر سكا أيكتا كنغاني الفحشا شين مدكواني زنبي فحشا أمرها وكبر wani sabon Allah da al'amarinsa ya girmama to shi ake ce ma alfasha shi yasa ake ce maka me zina shine alfasha da almunkar to Allah yace suna tunawa da Allah sai su ambaci Allah wasu magabata suka ce a baki su sai su tuna da Allah murkaci sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi astaghfirullah me ya kawo ni ga wannan zanubin sai su nemi gafara ga zanubin da suka yi li zanubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa yake gafartawa zanubai kuma bayan Allah to wannan su mumune kenan suna neman gafara to mutun ya nemi gafaran Allah murkacin sarki wannan yana cikin addu'an da malam yayi Allah murkacin sarki ya karba addu'arsa a gare mu saboda haka duk wanda Allah ya karba addu'an mala akan sa akan wadannan ababan guda man wuffiqa laha nala sa'ada wannan mutum ya samu farin ciki kenan a rayuwarsa gaba da wa man hurima minha wanda ko bashi da waɗannan ababan guda uku da muka bayani su yau aw min ba'dha ko kuma kaso daga cikin waɗannan ababan guda biyu da aka ambata menene idza utiya shakara idan Allah aka baka kai nuna godiya wa idza butuliya sabara idan kuma aka jarabce ka kai hakuri wa idza aznaba astaghfara idan kai zunubi ka nemi gafara duk wanda Allah ya datar da shi da ababan nan guda uku gaba nana sa'ada to wannan mutum ya cimma farin ciki kenan man hurima minha wanda ko aka haramta mashi wannan abun aw min ba'dha ko ɗaya daga cikin waɗannan ababan guda uku fa innahu shaqiyun wannan mutum ya zama shaqi Allah murkaci sarki ya azurta mu da dukkanin alkhairan duniya da lahira abinda muka faɗa muka yi daidai Allah ya bamu ladan shi wajen da muka yi kuskure Allah murkaci sarki ya gafarta mana subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.